Idan ka ga wannan sirrin a wayarka to Allah ya sa kana da rabo, ka aiwatar da shi kuma shine cikar rabonka. Idan kana so kai ma ka amfanar da 'yan uwa dan manzan Allah ka musu sharing, kai tuttura 'yan uwa, sirri ne na salatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan wata na Ramadan. A yi wa 'yan uwa sharing, ka kuma yi wa Annabi salati a comment ɗin da hali ka yi reposting ɗin bidiyon nan, ka danna liking, ka ɗau sirrin nan kawai ka fara aiwatar da shi, ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa sallim, ko salatil ibrahimiyya, ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih. Duk dai sigar da ka sani ake cewa salatin manzan Allah ne, ɗauki ka yi, ka ɗauka ka yi. Duk lokacin da mutum ya zo kwanciya ya gama shafa'i da wuturi zai kwanta, ya daure ya zauna ko 313 ko 33 in zai iya, ya yi 313, ya yi wa Annabi salati 313, kafa 313, sai ya faɗi buƙatarsa duk girmanta. Kai na rantse da Allah, in so kake a wannan yanayi Allah Ubangiji ya nuna ma Annabi Muhammad kana wannan wurin, kawai duk lokacin da ka zo kwanciya ka yi wa Annabi salati 313. In buƙata ce da kai kana faɗanta kana kwantawa, kwangila kake nema, biza kake nema, kana so Allah ma dalilin muhalli, kana so Allah ma dalilin mota, faɗi buƙatar ka kawai. Allah da kansa zai ji kunyar ka roƙe shi da sirri salatin manzan Allah, bai biya ma buƙatar ba. Amma dan manzan Allah, na ci arzikin manzan Allah, kan tuttura 'yan uwa ya amfanar da mutane da dama. Akwai sabulu da hayaƙi na dafa'i da jalabi da buɗin harkoki wanda mutane da yawa suna tambaya, kuma mutane da yawa suna amfani da shi, Allah yana datar da su. Akwai zobe shakuru kundum, zoben nan ba na wasa ba ne, in Allah ya sada ka da shi ka mallaka, ina addu'a mai rabo ya same shi. Zoben nan ko kana aikin gwamnati, ko kai basarake ne, ko kai mai mulki ne, ko kai ɗan kasuwa ne, ko ke mace ce kike so Allah ya sada ki da alaƙoƙi manyan mutane a rayuwarki, ko a siyasa ko a rayuwa haka, mallaki zoben nan ki sanya kawai ki ga ikon Allah. Za a ga yaddar Allah ne fiye da duk yadda ake tunani, albarkacin sayyidul wujudi. Namban wayan da za a same mu 081 45 31 5010. Muna roƙon Allah ya bar mu da soyayyar manzan Allah har zuwa kabarinmu.